ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metro Max TV Assalamu alaikum wa rahmatullahi kamar yadda kuka sani suna na Fatima Aliyu yau ga mu akan tattaunawa wa Dubai domin tattaunawa da mutane daban-daban akan harkar sufuri ya tsarin mota take tana nan ko kuma a san kara wani tsari ne amma a halin yanzu sai kiga ana cewa 200 wanda kuma wani bai da wannan abun da zai biya 200 ko 300 ya ke samu kuma akwai ainihin abun da ya zo siya to misali yanzu mutum ya zo siyan abu abinci wanda bai wuce 1000 ba ya biya kudin moto 200 ya zo ya biya 500 koma kin ga making 400 gaskiya abun bai sari ba an ce mutum biyar ya dauka kudin motan kan ya ka biya 100 yanzu an ce 200 ya ka biya kaga shine kawai matsalar mu da farko za mu so mu ji sunanka sunana honorable dikin Amos Gizo to za mu so mu ji wani irin matsaloli kake fuskanta wurin hawa mota gaskiya abin ta zo mana da wuya inda muke hawa naira 50 naira 70 ana doko mu yanzu naira 200 mun zo kasuwa ma mun dan samu abin da za mu kai gida yanzu muna da wahala gaskiya muna kira gwamnati ta duba wani abin da za ta yi don taimaka mana mu especially mu talakoki so gaskiya zance kudin mota talgiya ta karo kuma muna roƙin gwamnati inda so shine yarda taimaka mana dan talaka ta samu abin biya bukata to yanzu daga nan ina za ka je yanzu aka zo wuce television nawa ne kudin mota naira 200 abin naira 70 da rana haka 70 amma 200 nake biya yanzu haka na farko za mu so mu ji sunanka sunana malam bala aba wuta malam bala me aikinka direban bus direban bus to wani irin abu kake fuskanta matsaloli haka kamar da passenger ko kuma sunana awwal to mallam awwal me sana'arka sana'ana ni direba ne to kuma yanzu gashi ba a mota na ganka ba eh mana ai saboda halin da ba ki ga halin da aka shiga ba eh to shine nake so in ji to motan an ba mu yau ba za a ba mu gobe ba matiya ta gona ko ba haka ba dai kace ne saboda yanzu kawai mu kawai ya taimaka mu ya duba mana ko ba haka ba an ce ana ɗaukar mutum biyar mutum nawa zai samu in ya ɗauki mutum biyar in kai wasa ko kuɗin wanka ba zai dawo ba ko ba haka ba mu dai gaskiya girma a ce mu matasa abubuwa wani ne ko ba haka ba mai arna ba haka ma a zaman nan da muke sai a rinda kiran mu da yan iska kuma mu ba yan iska ba ne tun da sana'o'in mu wanda ba rayi wanda suke sata an san su ba wai ba a san su ba amma ba da ajiya ba ba su sai mu yan ba ruwa na wanda ba mu san komai ba sai a wani zo a rike gugun wannan a rike gugun wannan a ce a tafi su so gaskiya mu ana ga gaskiya mu ba a mana adalci ya kamata su masu fatarar da sun san rayuwa ba ba rayuwa ne su da sana'a mu da farko ba ba za mu so mu ji sunan ki Salima Hassan kuma shi gwamna ya ce mu a nasarawa bai san da mu ba kuma mun saka musu ƙuri'a wallahi za mu haɗu da Allah
mu kuma wallahi mun jajirce mun zuka musu qur'a a nasara mu ne nasara billahi allazi la ilaha illa huwa mun yi roƙon Allah sallama ki kike mana qur'a mun sha ruwa mun sha rana kin ga yana sai an fasu da yuwa da billahi qur'a billahi allazi la ilaha illa huwa amma kwa ya sarra ta taimako mu ba ganta ba to ganta to yanzun motan da aka kara ne ko kuma rashin motan ne yanzu ma ni da aka ce mun ka kura ka a aka ce mu wai 200 ne ce a to can ta ne ya rage mu bai kai 200 ba yanzu da ka ba mu wallahi talakawa ne na Allah sannan kuma
karshen magana da babban murya ana kira ga gwamnatin jihar Kaduna mutane wannan ramon da aka yi na abinci na tallafi wayan su ba samu ba ko ba mu san daga gwamnatin ne ba ko ko daga agent mutane da ba wayan abinci a araba gaskiya muna kira da babban da babban murya horar da taimaka da dausa ya mata talakawanta da duban halin da mutane suke ciki na yanayin wannan takurar na wannan dokar ta baci na sassauka wa mutane to dan haka ina kira da gwamnati ta taimaka ni shine jawabin da zan ba gwamnatin jihar Kaduna ba ne kuma ni memba ne Union. To kai ma kana fuskantar matsaloli ne kamar yadda mutane ke fadi gaskiya kamar yadda gwamnati ba ta bukatar cinkoso gaskiya yanzu kam ana samun cinkoso abin da ke faruwa kuma shine mota an ce mutum biyar ke kuma motocin nan ba wani wadata suke ba matalakawan nan hutunsu kwana biyu ne kullum kudin sa a kirge yake a ajiye wani abun ma bashi zaki dauka yanzu wata jiya da ta zo nan tun daga safe a wajen karfe 4 bata samu motar da kawo saboda karin ta daya kuma sabala ta gwamnati yana roƙonta idan da abin da za ta iya yi ta taimaka ta duba ta auna ta gani a matsayinta na uwa a gare mu ko ba haka ba ne dukkan muna a ƙasan ta muke kuma ta ce ne idan Allah da ya ba da ta taimaka ta duba ta yi tunani ta san mutane ne ba kaɗan ba kuma in dai ana san mutane da a basu da yawa kika duba yawanci mutanen nan yadda kika kafin a sa dokar nan kika dubi fuskar taki sanya canza in dai wajen mutane da ke ba haka ba ne amma in dan sannan ta ne to amma in dai dan mutane ta ke shi ba su ga halin da suka shi taimaka a agaza a cikin abin da halin da take da shi kuma ba haka ba su tallafa ne dai addu'an da zan yi wa Allah ya sa a gama ne dan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da filin duniyar mu a yau ku ci gaba da kallon tashar Metro Max TV. Metro Max TV ta mu ce kuma ta ku ce. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.